Hi everyone, barkanku da zuwa nan wannan tasha mai albarka. A cikin wannan karatu na yau zamu labari ne, kalmomin turanci ne zamu koya a cikin labari. Wato wani labari ne na ɗibo shi, ina so mu san kalmomin da suke ciki. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma na like, sannan ku tura mana domin mu samu ƙwarin gwiwan yin bidiyoyi irin wannan. Aka ce story wato kowa ya san story shine labari, sai ga story in the family unit, wato family yana nufin wato iyalai ɗaya, unit yana nufin ɗaya kenan, the family unit. Bari mu je ga labarin. Kalu live with his poor parents, wato Kalu sunan namiji ne, wato yana zama da talakawan iyayensa talakawa in the riverine village, wato a cikin wani ƙauye wanda yake akwai rafuffuka a ciki. His father was a poor fisherman, wato shi baban shi Kalu ɗin wato matalaucin mai kamun kifi ne. And his mother was just a housewife, wato maman shi ita kuma kawai dai 'yar aikin gida ne, tana zuwa gidan masu kuɗi tana musu aiki. Okay, housewife wato ita kawai mazauniya gida ne, bata aikin komai. Idan aka ce muku housewife ana nufin matan aure kenan, tana zaune tana aure, bata komai a gida. Who did not do anything to bring in money, wato bata yin komai domin ta samu kuɗi ta kawo gida. Sai muka ce the end, wato ƙarshe kenan. Live yana nufin zama, wato sai poor yana nufin talauci, sannan parents yana nufin iyaye, sannan riverine village yana nufin wato wani ƙauye mai ruwa, sannan his wato wakilin suna ne, pronoun muke kiran shi. Father kuma yana nufin baba, sannan poor talauci, fisherman shine mai kamun kifi, mother mama, sa'annan just a housewife, wato just wato ita kawai, ita kacal yana nufin just this one, kun gane. Sai housewife shine matan aure, matan gida, sa'annan sai who yana nufin wacce, did kuma tayi, not tana nufin bata kawo komai, do anything wato anything shine komai, bring shine kawowa, sannan money shine kuɗi. The end ɗin nan yana nufin ƙarshe ne, yana nufin an zo ƙarshen labarin. To da haka muka zo ƙarshen shirin. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan kuma na like, kuma share ɗin bidiyo domin samun ƙwarin gwiwan yin waɗansu. Mun gode.